alaikum assalam. Amma rediyo ake saurare? Wallahi rediyo nake ji, ina sauraron wani program ne sai na sa nishaɗi. Wallahi da a gaje nake. Kuma ina abinci na. Abincinki yana ɗaki yan nan. Yana nan, nima dama na gaji. Aikace na nan na jiranki. Ba ki da matsala inda wannan ne, kawai in ji na yi dam na ci na ƙoshi. Yanzu za a aikata miki aikinki. To Allah ya taimaka, Allah ya miki albarka. Daman na ce zan zo miki magana. Daman mama ni gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ina son Farida ne. Wallahi ina ƙaunarta sosai. In ce to bari in gaya miki. Alhamdulillah. Wannan ai ta kwana gidan sauki. An Allah ya daka nemi wani abin a gurin Allah, amma Farida dai ka samu. To masha Allah, alhamdulillah. Mama shi yasa nake ƙaunarki sosai wallahi. Nagode. Kun kin ga yanzu ai dole ma ta so ni. Allah ya yarda. Ai wannan an yi an gama. Insha Allah. Je magana ta Farida ce. Duk abin da na faɗa a gidan nan ba ta tsallakewa. Dole haka ne. Kin ga yanzu dama Alhaji ne yake ta nuna cewar, yake faɗin cewar tana da dama da za ta zaɓi wanda take so. To yanzu kin ga tunda ni na zaɓe ta, kawai ko tana so ko ba ta so ko? Ayin Allah ya da wannan ko tana so ko ba ta so, kawai abu ɗaya ne. Ni ba zan nuna mai ba ita ta zo ta ce tana son ka ba. Ba zan nuna mai ba ni ma kuma. Wai kawai mu tafi haka. Zance ya ƙare. Mama na I love you sosai. Na gode mama. Ba abu ana so a gida sai kuma a kira na waje, kuma na gida yana so, to me kenan aka yi? Na yi ba zai yi ba. Na gode mama. Allah shi ya albarka. Ya Allah. Bari mu fita dama na shirya ne. To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Ai Farida ko tana so ko ba ta so, aure kaman an yi an gama. Alaikum assalam. Amma rediyo ake saurare? Wallahi rediyo nake ji, ina sauraron wani program ne sai na sa nishaɗi. Wallahi da a gaje nake. Kuma ina abinci na. Abincinki yana ɗaki yan nan. Yana nan, nima dama na gaji. Aikace na nan na jiranki. Ba ki da matsala inda wannan ne, kawai in ji na yi dam na ci na ƙoshi. Yanzu za a aikata miki aikinki. To Allah ya taimaka, Allah ya miki albarka. Mama daman na ce zan zo miki magana. Daman mama ni gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ina son Farida ne.
wallahi ina kaunarta sosai. In ce to bari in gaya miki. Alhamdulillah wannan ai ta kwana gidan sauki. An Allah ya daka nemi wani abin a gurin Allah, amma Farida dai ka samu. To masha Allah, alhamdulillah. Mun shi sa nake kaunar ki sosai wallahi. Nagode. Ko kin ga yanzu ai dole ma ta so ni. Allah ya yarda. Ai wannan an yi an gama. Insha Allah. Je magana ta Farida ce. Duk abin da na faɗa a gidan nan ba ta tsallakewa. Dore haka ne. Kin ga yanzu zama Alhaji ne yake ta nuna cewar yake faɗin cewar tana da dama da za ta zaɓi wanda take so. To yanzu kin ga tunda ni na zaɓe ta kawai ko tana so ko ba ta so ko? Ayin Allah da wannan ko tana so ko ba ta so kawai abu ɗaya ne. Ni ba zan nuna mai ba ita ta zo ta ce tana son ka ba. Ba zan nuna mai ba ni ma kuma. Wai kawai mu tafi haka. Zance ya ƙare. Mama na I love you sosai. Na gode ba abu ana so a gida sai kuma a kira na waje kuma na gida yana so, to me kenan aka yi? Wannan ai ba zai yi ba. Na gode mama. Allah shi ya alƙali. Ya Allah. Bari mu fita dama na shirya ni. To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Ai Farida ko tana so ko ba ta so aure kamar an yi an gama. Wannan komai abubuwa cancanta ba ni fa ina da damuwa nake za mu kasance da wata yarinya ce tare da ita kuma gaskiya akwai matsala saboda wallahi yayin ta baya so har barazana ma mai irin an na ƙara zuwa gidan wani wallahi tsoron da nake kamar da aure a tsakanin. Amma faru ka gaya wa yayinka kuwa? Kai in ban da kai ai ba komai ake faɗawa yaya gaskiya ne wannan. To amma in ban da abin ka faru dan dai kawai yayanta ya ce baya son soyayyar ka da ita ko ma ce yana shiga tsakaninku, to kai me ya haɗin ka da shi? Ai in har yarinyar tana son ka ai ka wuce wajen ai domin da ma soyayya ta kawai kake da bukata ko ba haka ba na Allah shi ne da kai yanzu ba kana son ka ba kuma kama kana son ta to na ruwanka da wanta da yanni ne ko wallahi ko kan bai shi ne sosai abin da na ga miki ba shi wannan yayan na tafi da aure a tsakanin su sun san kuma karfin jini ko nasaba ai ba za ka jin gawa soyayya babu ruwanta da jini ka gane kawai ko da ka ci gaba da Allah to na Allah wato nasaba tana matuƙar tasiri a cikin alaƙar soyayya musamman ma idan ita yarinya aka ce cikin ɗanɗuwan ta yi jini sun fa iyaye ba za ku taɓa kallon haka ba domin kawai nasabar da ke tsakanin ta da shi za su kalla ba kai da kake don haka faru a abin da muke so kawai ka cire damuwa a ranka domin matuƙar da yarinyar nan tana son ka kawai addu'a ne za ka ci ya ga an da kake ne ko to ni dai ina da tarin ayyuka saboda haka lambar ki bari kawai ni da abin da ya fi sarki mu kwata-kwata ba na jin daɗin sa amma insha Allah zan mai da shi da kowa yake haka ne kawata kin san komai lokaci ne gashi da sauran fushi haka ne na gode Khadija insha Allah zan yi kokarin in fuskantar da shi in dawo da shi daidai yadda kowa yake to shikenan kawata sai ki ci gaba da hakuri ni zan zo in tafi to shikenan a gaida kin san yamma tare sai mun yi waya
Anti? Ya na ga fuskar na kyau kuma ba annuri. Ka dawo? Na dawo wallahi. Yayanka ne ke jira. Tintini. Ka san yau ne zai dawo. Daga kuma yayan na ce zai dawo har na zama kwandon shara. A'a, ba haka bane. Ka san na daɗe ban gan shi ba. Ina so na ga abuna. Karki damu. Zai dawo sai dai ki dan ƙara jira. To, Anti Salma an gama abinci? Wani abinci? Babu wanda zai ci abinci a gidan nan sai Alhaji ya dawo. To, Allah ya da shi lafiya. To amin. Kaga, ni ba abin da nake so yadda na gaya maka nan haka ya kamata a yi. Kai ba. Shi Alhaji Shaibu kan san nan? To shi kenan ba matsala. Duk da yadda ta yi din da ma sake abuwa ko? Yawa na gode. Yawa na gode. Ka dawo? Yawa sannu. Sani da zuwa. Yawa. An dawo lafiya? Wala alhamdulillah. Wai na fesa mu. Na ga Fatima da Farida da suna nan. Faisal ya je ya dawo na Alhaji. Amma na san ba zai daɗe ba. Na san ya je ya dawo ina ya je. Biki sani da shi ne amsa. Duk da dai shi namiji ne. Ke ba ruwanki da inda ya je. Kin bar shi kawai. Wai tsaya ma tambaye ki. Biki san cewa aboki yana tasiri akan aboki ba? Alhaji ka san Faisal yaro ne mai nutsuwa. Ba shi da wani ra'ayi a zuciyarsa da zai bi wani yaro ya canja mai ra'ayinsa mai da shi irin wannan tunanin da kake a kansa. Da burki ni ba na san irin wannan ya wuce na gaira babu abu da ba dalili. In bai tago? Na san waye Faisal Alhaji. Mutuwa ne don mai hira. To ni faɗanka ne ba na so. Amma bari in koma ciki. Tunda na ga ranka a bace ke kana ta fishi. Bari in shiga ciki. In ƙarasa dan aiki sauran aikin da yake. Ke shi kenan ba dama a gaya miki gaskiya? Da wata rana za ki da na sani kuwa. Wallahi umma kawata ce Farida tana cikin damuwa, tana cikin matsala sosai. Ba ta sakewa a gidan su yayanta gaba ɗaya ya biya takura mata. To akwai dalili. Kin san dan uwanta ne. Ko akwai abin da take yi wanda ba ko ba lalle ku sani ba shi ya gani. Ko kuma akwai dai dalili haka kurin ba zai takura mata ba. Na kusa da kai shi ya san sirrinka. Umma ni na san Khadija ba wani abu da take sai dai na san yayanta yana son ta. Kuma ko fita muka yi baya so ya ga ta kula wannan mijin sai dai ya dinga kiranta kina ina kike kina ina ya dame ta da kira fa duk inda muka fita kul kan ƙara jin wannan magana ki batta dai a haka Allah san ta yake so mai ganin yanayi kuma mai ganin matsayi kimin alaciya so ba za na mance ba Halalcin so, halalcin so, halalcin so, halalcin so. A kai na kin shafa ma, ɗawainiya mai dama, da shimfidar tabarma a fuskakin girma ni a san kina da kima ƙaunar kina da girma ga waɗansu na ta husuma a san ki ne matsalar